'Yan uwa ku kalli sabon bidiyon mu wanda za mu gwada muku muhimman abubuwa na saman Android wanda ba kowa bai sanin su, har da ma ba wanda Android din ba. Assalamu alaikum 'yan uwa. Kamar yadda muka gaya muku ne, yau za mu gwada muku muhimman abubuwa guda 4 tare Incroyable na saman portable Android da wanda ma ba Android din ba, wanda kuma ba kowa bai san su. Wannan shine bidiyon mu na fari. Za mu ta kawo muku bidiyoyuka irin wannan da wanda suka yi wannan a gaba idan kun kara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan bidiyoyuka namu, kun yi email, kun yi like, kuma kun yi partagen shi. Bidiyon mu na fari, abu guda na fari shine numero email. Kowa san menene numero email? Numero ne wanda ake aiki da shi, wanda kowace portable Android tana da shi da wanda ma ba Android ba. Shi wannan aikin shi ana aiki da shi ne in portable ɗinka ta ɓata, ko ku service de sécurité, ko ku in za a yi localizan ka. Da ka danna wannan lambobi ga sunan kuna gani, su ne zai baka numeron ka automatically. Yanzu bari mu zo mu danna wannan, bari mu gani mu danna su a saman wannan portable ɗin tamu. Shine 812-06-10. da ka yi shi zai baka haka, kuna gani gashi na wannan nawa ne, na ɓoye shi kwa saboda numero ne secret, kalka yarda wani ya san shi, saboda ana iya localizan ka akan shi. Kuma wannan ana aiki da shi ne don a yi localizan ko wani munafuki ko ɓarawo ko wani terrorist, ko ko in portable ɗinka ta ɓata, shi ma ana aiki da shi don a yi localizan portable ɗinka. Surtout service de sécurité ko ko service de renseignement, su suka yi aiki da shi. Kowace portable tana da shi, kowace iri ce tana da wannan abu nan yin. Ka gwada ka gani, ka san ranka don sabida gobe. Bai da wuya kuma ba da connection ba yake, da ka danna shi kana ganin shi. Abu na biyu shine statistic et menu de secret. Me statistic et menu de secret? Ga ganin secret portable ɗinka, ko ko in ce information in portable ɗinka duka. Kuma yana da kyau wannan in ka sai sabuwar salula ka gwada shi ka gani don ka san information in, ka san dukkan ransayama na cikin portable ɗinka. Gashi nan kuna gani étoile 10 étoile 10 46 36 10 étoile 10 étoile. Shi zai kawo ka wannan fashin, kuna ganin ta gashi nan aka ce information sur le portable ko in ce APPAREIL. Wannan kuma kuna gani yanzu wannan na information in duka sur le portable, duka abubuwan ka nan kana ganin su na cikin portable da wanda ma baka sani ba. Ku kalle shi ku sha mamaki, ko in ce ku yi shi ku sha mamaki, da duka rezo ɗinka har da regulage rezo ɗinka duka, da kuma application ɗin. Na uku shine identification de l'appareil. Shi wannan in kai shi ne za ka yi identify appareil ɗinka, har eske appareil ɗinka ta kirki ce ko ba ta kirki ba ce ba, ko kwa wannan da ka zo nan ka danna étoile 10 30 10 zai baka haka. Gashi nan kuna gani, gashi nan an ce lance, gashi nan kuna gani daga can wancan appareil. To haka zai cliquez sur abonner puis sur cloche ainsi sur like. Abinmu na hudu kuma na ƙarshe wanda aka ce aucun appel sortant. Menene ake nihi nan da aucun appel sortant? Nan kana iya activan shi a wata portable, so ta matarka, ta yaranka ko ta yarinyarka. In tana damun ka da appel ko yana damun ka da appel, kana iya ɗaukan shi ka mishi activan shi dan dai kare ko ka hana shi. In kana so ya bar yin yawan appel, kana iya activan shi kawai da ka sa étoile 33 étoile 10 kawai ka yi activan shi. Lokacin da ka ga dama kuma kana iya deactivan shi in ka danna 10 33 étoile 10 étoile pin 10. da ka danna shi wannan ka yi deactivan shi kenan. Wannan yana da kyau ka san shi kuma ka yi shi, saboda masu yawan appel wannan in ba haka ba aka musu baya yiwa ka ga sun rage appel. Kai ma kana iya wa kanka dan dai in ka ga yawan appel ka jima kana yawan appel. Yan uwa, ƙarshen bidiyon mu kenan. Ku tarbe mu a bidiyo na gaba
wanda za mu ci gaba da wannan darasi namu mai matuƙar muhimmanci akan parametric jitin instantané na portable Android ko installation ko ince reinitialization complete na portable da dai sauransu. Ku biyo mu ku sha mamaki.